Don Kundalo TV, Duniyar Nishadi. Subscribe to my channel. Hello, baby. Yau zaka zo zance? A'a, gaskiya ni fa yau ba zan samu zuwa ta ji ba. Baby, ni fa yau nishadi nake ji. Shi nishadi ai ta ko ina zaki ya samu shi. Baby, ka zo kawai. Kai yanzu kin gane? Ki je YouTube, ki rubuta dan kundalo TV. Billahi lalle sai kin samu nishadi a cikin wannan YouTube channel. Yaran akwai kokarin bada dariya da nishadi. Akwai ilimi da basira a cikin ayyukan shi. Da Allah ki je ki rubuta. Allah ba zan zo ba. Ni na san ma kika kalli YouTube channel din dan kundalo. Ba za ki ƙara cewa in zo zan ce ba. Zan duba. Ba wani sai an jima ina da aiki na Allah. Jama'a, ku je YouTube ku rubuta dan kundalo TV. Domin ku samu bidiyoyin dan kundalo. Kuna jin an ce dan kundalo kun san harka ce ta barkwanci. Gama ɗaya daga cikin sample ɗin bidiyon dan kundalo. Inda Bola Ahmed Tinubu ga tsadan mai ga komai da komai. Shi yasa muka yanke shawara zamu zabi Baba Rabiu a yau din nan. Zamu dora shi shine shugaban kasar Najeriya. Gaske kake yi? Warai kuwa da gaske nake yi. Ina da dalilin ina ilahi haraji. Gaskiya dai dan kundalo TV kada ku manta ku je ku danna subscribing ku danna mai karawa sanarwa domin ku rika samun abubuwan sa idan ya dora. Sai anjima.